Yau wani daga waye anan yan mata ba man masa. Ni ne dai kake so ka ce masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jarumi Adam A Zango ya samu hatsarin mota akan hanyarsa ta zuwa Kano daga garin Kaduna. Hatsarin da ya auku da fitaccen jarumin na masana'antar fina-finan Hausa ya auku ne a kwanan Ɗangora kafin a ƙarasa garin Mai Yaƙi. Daga nan al'umman yankin suka yi gaggawan kai shi wani asibiti da ke garin Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobin jihar Kano. Daga nan ake sa ran wucewa da shi wani babban asibiti kamar yadda ɗaya daga cikin yaransa wanda hatsarin ya ritsa da su ya sanarwa majiyarmu a daren jiya. Allah da ikonsa abin ya zo da sauƙi. Allah subhanahu wata'ala ya takaita jarumin yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda ya sanarwa a shafinsa na Facebook. Inda jarumin ya wallafa rubutu kamar haka: masoyana ku kwantar da hankalinku, ina samun sauƙi alhamdulillahi. Ya kuma ƙara da cewa alhamdulillahi addu'ar kowa tana samuna a ko'ina. Allah kuma ya ƙara bamu kariya a gabanmu da bayanmu. Ina godiya da addu'o'i da damuwarku a kaina. Wannan shine saƙon da fitaccen jarumin masana'antar fina-finan Hausa kuma mai taka rawa wato ainihin jarumi Adam A Zango ya wallafa a shafinsa na Facebook domin ya kwantarwa da masoyansa da kuma mabiyansa hankali na wannan mummunan iftila'i da ya auku da shi akan hanyarsa ta zuwa Kano daga garin Kaduna. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya kiyaye na gaba. Allah ya tashi kafaɗin wannan bawan Allah wato Alhaji Adamu Abdullahi Zango da wannan mummunan iftila'i ya ritsa da shi na hatsarin mota ga asarar mota da yayi ga kuma lafiyan jikinsa uwa uba. Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗin shi, Allah ya kiyaye na gaba. Allah Ubangiji ya kare mu da sharrin masu sharri. Allah Ubangiji ya tashi kafaɗin shi. Muna masa fata alkhairi a koda yaushe. Da ɗumi-ɗumi kuma a ɗaya ɓangaren mai martaba sarkin jihar Kano wato Muhammadu Sunusi na biyu ya yi martani mai zafi akan rikicin masarautar Kano. Inda yake cewa ayar Allah ta kusa sauka wacce za ta raba gaddama akan rikicin masarautar jihar Kano. Sarkin ya faɗi haka ne a yayin wani jawabi a lokacin da yake gabatar da hawan daban Nasarawa a cikin garin jihar Kano. Rikicin masarautar jihar Kano da an soma gudanar da wannan rikicin ne tun a shekarar 2019 inda gwamna Ganduje ya tsige
Muhammadu Sunusi na biyu wanda wato bai girma Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya naɗa shi a wannan lokacin. To tun daga nan ne dai abin ya samo asali, inda kuma yanzu shi ma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka amshi mulki a hannunsu, shi ma kuma shine suka sauke wato ainihin Aminu Ado Bayero wanda shi Umar Ganduje ya naɗa a wancan lokacin. Al'umman cikin garin jihar Kano ba sa jin daɗin wannan al'amari da yake faruwa. Duk wani mai kishin arewacin Najeriya da ma jihar Kano baki ɗaya da ma ita kanta Najeriya baki ɗaya babu wanda ke jin daɗin wannan abu da yake faruwa a masarautar jihar Kano. Gari mai daraja, gari mai kasuwanci, mai arziki, mai ɗumbin albarka, a ce an zo wai wasu masarautu ne za su zo su tayar da jama'a hankali. To Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Mu ma jama'a muna roƙon alfarma, idan wannan ne zuwan ku farko wannan tasha ta viral Kannywood mai ɗumbin albarka, ku taimaka ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Barka da zuwa tashar viral Kannywood. Idan wannan ne zuwan ka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jarumi Adam A Zango ya samu hatsarin mota akan hanyarsa ta zuwa Kano daga garin Kaduna. Hatsarin da ya auku da fitaccen jarumin na masana'antar fina-finan Hausa ya auku ne a kwanan Ɗangora kafin a ƙarasa garin Mai Yaƙi. Daga nan al'umman yankin suka yi gaggawan kai shi wani asibiti da ke garin Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobin jihar Kano. Daga nan ake sa ran wucewa da shi wani babban asibiti, kamar yadda ɗaya daga cikin yaransa wanda hatsarin ya ritsa da su ya sanarwa majiyarmu a daren jiya. Allah da ikonsa abin ya zo da sauƙi. Allah subhanahu wata'ala ya takaita, jarumin yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda ya sanarwa a shafinsa na Facebook. Inda jarumin ya wallafa rubutu kamar haka: masoyana ku kwantar da hankalinku, ina samun sauƙi alhamdulillahi. Ya kuma ƙara da cewa alhamdulillahi, addu'ar kowa tana samuna a ko'ina. Allah kuma ya ƙara bamu kariya a gabanmu da bayanmu. Ina godiya da addu'o'i da damuwarku a kaina. Wannan shine saƙon da fitaccen jarumin masana'antar fina-finan Hausa kuma mai taka rawa wato ainihin jarumi Adam A Zango ya wallafa a shafinsa na Facebook domin ya kwantarwa da masoyansa da kuma mabiyansa hankali na wannan mummunan iftila'i da ya auku da shi akan hanyarsa ta zuwa Kano daga garin Kaduna. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya kiyaye na gaba. Allah ya tashi kafaɗin wannan bawan Allah wato Alhaji Adamu Abdullahi Zango da wannan mummunan iftila'i ya ritsa da shi na hatsarin mota, ga asarar mota da yayi ga kuma lafiyan jikinsa uwa uba. Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗin shi, Allah ya kiyaye na gaba. Allah Ubangiji ya kare mu da sharrin masu sharri. Allah Ubangiji ya tashi kafaɗin shi. Muna masa fata alkhairi a koda yaushe. Da ɗumi-ɗumi kuma a ɗaya ɓangaren, mai martaba sarkin jihar Kano wato Muhammadu Sunusi na biyu ya yi martani mai zafi akan rikicin masarautar Kano. Inda yake cewa ayar Allah ta kusa sauka wacce za ta raba gaddama akan rikicin masarautar jihar Kano. Sarkin ya faɗi haka ne a yayin wani jawabi a lokacin da yake gabatar da hawan daban Nasarawa a cikin garin jihar Kano. Rikicin masarautar jihar Kano da an soma gudanar da wannan rikicin ne tun a shekarar 2019, inda gwamna Ganduje ya tsige Muhammadu Sunusi na biyu wanda wato bai girma Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya naɗa shi a wannan lokacin. To tun daga nan ne dai abin ya samo asali, inda kuma yanzu shi ma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka amshi mulki a hannunsu, shi ma kuma shine suka sauke
suka sauke wato ainihin Aminu Ado Bayero wanda shi Umar Ganduje ya naɗa a wancan lokacin. Al'umman cikin garin jihar Kano ba sa jin daɗin wannan al'amari da yake faruwa. Duk wani mai kishin arewacin Najeriya da ma jihar Kano baki ɗaya da ma ita kanta Najeriya baki ɗaya babu wanda ke jin daɗin wannan abu da yake faruwa a masarautar jihar Kano. Gari mai daraja, gari mai kasuwanci, mai arziki, mai ɗumbin albarka a ce an zo wai wasu masarautu ne za su zo su tayar da jama'a hankali. To Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Mu ma jama'a muna roƙon alfarma idan wannan ne zuwan ku farko wannan tasha ta viral Kannywood mai ɗumbin albarka, ku taimaka ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.